Gaskiya ina son ka saboda ɗabi'unka da kuma ibadanka da kyawawan ɗabi'unka, mu'amalanka. Allah ne da ya sani abubuwan suna da yawa. Allah bai taɓa bani dama sai gani nake kaman koda na maka magana ta amma ba lalle ne ma ka gani ba saboda tarin mutane da kowa zai turo nasa saƙon. Ni bana magana ta WhatsApp dan na ga abu ko in yi kawai gani nake just idan nayi ma jama'a suna da yawa ba lalle ne a kalli naka ba wataƙila. To amma jiya sai nace barin gwada na gani ko Allah zai sa in dace kuma ina kiranka sai ka ɗauko ni. Da ke Allah Ubangiji ya san abin da yake zuciya na a tattare da kai. Ubangiji kuma ya dubi zuciyata shi yasa ina hawa ko 1 minute ban yi ba ka ɗauko ni. Abin sai na ji kamar a mafarki hakan nan. Wallahi sai ji kamar mafarki nake yi, na ji abin kawai dama har na san zan iya kira ya ɗauka na ɓata lokaci ban gwada jarraba dama ta ba. Kuma ina yi sai Allah bani sa'a ka ɗauko ni muka yi magana da kai na ji daɗi sosai. Na kasa daure. Ina ce abin da yake tattare da ke a zuciyarki, me yake tattare da ke a zuciyarki ban gane ba. Gaskiya ni dai tun kafin ka fara wa'innan abubuwan. Wanne abubuwa? Kake so ki ce abubuwa kala-kala ne me da me. Tun kafin ka fara wannan faɗakarwa. Gaskiya ni kawai duk abin da kake kana burge ni daga burgewa sai ka dawo ka da su a cikin nan. Inda sunan ni bishiya ne? Okay, ba damuwa. Ya gane? Sai kasance idan na hau TikTok na yi following ɗinka baka gani ba jiya ne dai na san kai follow back ɗina. Na yi following ɗinka saboda ina ganin abubuwanka kullum in na hau TikTok gaskiya sai na shiga page ɗinka na kakkalla sai na sauka. Kullum addu'a kawai nake da zuciyata. Idan har ina zama ina wa yake wushiriya kina tabka min addu'a me kike tabka min kuma ni? Ina ta ajiye bidiyoyinka ina screenshot ɗin hotunan ka. Okay. Barakallahu. Duk baka sani ba. Ni ban sani ba gaskiya. Ba damuwa. Sister, shi na faɗi kuma na sake faɗi. So kala-kala ne. Malam Bahaushe idan wani yana birge shi, ya ce ni wannan ina son shi ba daidai ne ba, no. Ka bakka wannan yana birge ni. Kazalika za ka kalla wani shi kana son shi sosai amma me kana so ne mutumin nan kullum ka gan shi ya ci gaba yana cikin walwala yana cikin rayuwa mai daɗi. Kazalika akwai wani kana son shi kana mishi so na tsakani da Allah, so na aure. To ke wanne irin so ne kike yi mini? Gaskiya